a Lagos, da kona mana tankoki sama da guda 300, da kona mana harkokin kasuwancinmu, da yan fyaɗe ga 'ya'yanmu da matanmu da kannanmu da yayyanmu ga waɗanda suke da ruwa da suke ci. Bangare na farko gwamnatin tarayya, Obasanjo ne ya zo ya ce wa gwamnan Kaduna lokacin da ya rikicin kwana ɗaya da yini ɗaya cewa ko a dakatar ko kuma nan gaba in ya sake faruwa zai kafa dokar ta ɓaci. Ya faɗi irin wannan bara, 'yan majalisar wakilai sun ba shi wannan damar tun bara. Me yasa aka yi kwana 3 ana yi a Lagos bai kafa dokar ta ɓaci ba? Me yasa bai yi umarni ga ministan harkokin cikin gida ba? Me yasa bai yi umarni ga ministan kula da aikin 'yan sanda ba? Me yasa bai yi umarni da inspector general na 'yan sanda ba? Surutun da Obasanjo ya yi da shi da 'yan cabinet ɗinsa 'yan majalisarsa, musulmansu da kafaransu duk suna da ruwa da tsaki wajen kashe 'yan uwanmu. Bangare da farko kenan. Bangare na biyu, ministan shari'a na tarayya Bola Ige dan Asina Sera ne, dan OPC ne, shugaba ne na kungiyar 'yan iska 'yan ta'adda, kuma aka ba shi ministan shari'a na tarayya dan saboda in sun yi ta'addanci kar a hukunta su, dan saboda in sun karkace 'yan uwarmu kar a hukunta su. Kotun na sa karkashin sa, kundin tsarin mulkin na karkashin sa, kasar tana karkashin sa. Mutum na uku, ministan 'yan sanda Major General Retired Jamie Bowen. Jamie Bowen dan Kogi State ne. Babban abin da ya bada dama aka baki ministan aikin 'yan sanda dan shine a tarihi a Najeriya a yanzu wanda ya fi kowa tsanar musulmi da musulunci. Shi ya fi kowa tsanar musulmi da musulunci, ba abin da ya tsana ya gani a duniya irin ya ga musulmi ya wuce ko da bai ce musu komai ba. Shi ne minista kuma mai kula da 'yan sanda. Mutum na hudu shi ne inspector general na 'yan sandan Najeriya, abin mamaki Alhaji Mustamis Nuhu Smith. Shi ne inspector general na 'yan sandan Najeriya. Shi aka mayar bara Lagos, ya ɗauke ofis ɗinsa daga Abuja ya mayar Lagos wai don a kwantar da hankali a Lagos. Ga shi kwana 3 a Lagos ana yankawa ana konawa bai ce komai ba kuma yana gani. Mutum na biyar, mutum na hudu a wannan bangare, daya biyu uku hudu, mutum na biyar a wannan bangare shine shugaban OPC. An ba da labarin cewa an kama shi, to ba wai kama shi ne ba mu muka ce a yi, kashe shi kawai za a yi, in ba kashe shi aka yi ba a yi mana ba. Kashe shi za a yi, ko kotu ma kara ba ta lokacin kai shi, kashe shi kawai za a yi, shine abin da za a yi mana. Mutum na gaba, Mr. Abraham Adesanya, kowa ya san shi, yana da ruwa da zaki wajen rikicin Shagamu da Lagos a bara, kuma yana da ruwa da zaki wajen wannan rikicin da ake yau. Mutum na gaba, na shida kenan, na bakwai, gwamnan jihar Lagos, Mr. Bola Tinubu, shi ya kirawo shugabannin OPC din nan, da sarkin Hausawa, da sarkin Inyamurai, da 'yan sanda, a zo a yi taron sulhu kar a zubar da jini. Kowa ya sa hannu tsakanin 'yan sanda da shugabannin Hausawa da shugabannin Inyamurai. Shugaban OPC ya ce ba zai sanya hannu akan takardar zaman lafiya ba, kuma aka bar shi ya fita ya tafiyarsa, gwamnan jihar Lagos. Kuma bincike ya nuna su suke sai wa 'yan OPC din makamai, su suke ba su adduna da bindigogi, su suke sponsorin ɗinsu da kuɗi don su yi dukkan ta'addancin da suke yi. Mutum na gaba na ƙarshe, gwamnan jihar Oyo State, wai sunansa Alhaji Lam Adeshina. Alhaji Lam Adeshina shine wanda kwana-kwanan nan Major General Buhari mai ritaya ya je har ofis ɗinsa a birnin Ibada dangane da abin da mutanen ƙasarsa suke yi. Su wannan 'yan ofis din na bin fulaninmu da suke yawo suna kiwon dabbobi suna neman inda ciyawa take, a bi su a kashe su a kwace shanunsu a tafi da su. Buhari ya je ya same shi don ya sa baki a nan gurin. Buhari yana kammala isar masa da wannan sakon sai ya banza da shi ya ce, ni abin da nake so ku taimaka mana yadda za a yi a gyara Najeriya, don akwai waɗansu tsofaffin shugabannin ƙasa suna so su kawo rigima a Najeriya. Obasanjo ya gayyace su tunawa da ranar samun yanci a Abuja, ba su je ba. Amsar da ya bai wa Buhari kenan kwanan nan.
kwana-kwanan nan gali na abba ya kai ziyara a wannan gari saboda wani dan majalisa dan uwansu da ya mutu, ya je ta'aziyya, da ya je ya aika wa gwamnan cewa zai zo ofis ɗinsa ya kai masa ziyara a matsayinsa na shi shugaban majalisar wakilai ta tarayya. Shi kuma gwamnan jiha ya ce a ce masa ba zan kalle shi ba zan saurare shi ba, ba zan kalle shi ba zan saurare shi ba. Shi wannan Alhaji Lam Adeshina gwamnan jihar Oyo shi ne wanda ya daura damarar yaƙi yanzu da cewa ba yanda za a yi tunanin shari'ar musulunci ya je kudancin kasar nan in su suna da rai. Kuma abin mamaki wai sunansa Alhaji Lam Adeshina, wai musulmi ne, wai musulmi ne. Waɗannan bangarori guda bakwai ƴaƴan mu su sani kanana cewa ko da mu a yanzu ba mu kaddamarwa waɗannan mun ci nasarar kashe su ba, mun bayar da wasiya ga ƴaƴan mu duk inda aga waɗannan da rai a kashe su. Ko da mu yanzu ba mu ci nasara ba a lokacin mu, mun ba da wasiya jinin waɗannan ya halatta. Arna ne sun kashe ƴan uwan musulmi, in an kashe su ba zalunta su aka yi ba, adalci aka yi, ramuwa ce. Har yanzu kuma an kashe mana mutum 1000 dan mun kashe 7 mai muka yi, ba mu yi komai ba. Saboda haka abinda muke kira ga gwamnatin tarayya ta yi gaggawar daukan mataki kan dukkan waɗannan da muka ambata, a yi gaggawar daukan mataki, in ba haka ba al'amura na iya rikicewa daga nan zuwa kowane lokaci. Daga ƙarshe